gaske, shi sa muka ƙudiri aniya a cikin harkar fim ɗin muka yi sashi guda na cyber crime, muka yi sashi guda na cyber security, yadda mutane za su daƙile, za su faɗaka, za a fahimtar da su yadda za a daƙile waɗannan miyagun laifuka da ake aikata da ta yanar gizo, wanda shi ne ya fi damun mutane a halin yanzu. Saboda haka mun samar da ƙwararru, mun samar da masana, mun samar da kayan aiki da injina da kwamfutoci da sauran abubuwa. Shine muka yi ce bari mu yi training ɗin waɗanda za su yi aikin fim ɗin, waɗanda za su fito a cikin fim ɗin, sai mun musu training, mun tabbata sun iya, mun ba su horo, mun tabbata da cewa abin nan da muka koya musu zai amfani jama'a, zai amfani 'yan uwa da sauran mutane. Dangane da shirye-shiryen da muke akan gudanar da wannan fim ɗin shine da farko mun fara raba fom. Wannan fama-faman akwai inda mai unguwa zai sa maka hannu, akwai inda DPO zai sa maka hannu, sannan ka zo ka kawo wannan fom ɗin mu tantance ka, mu bibiya waɗanda muka tura ka je ka saka hannu, mu tabbatar iyayenka sun sani da yadda jama'ar gari da yadda kowa da kowa. Na farko kenan. Na biyu kuma mun yi audition, wato tantancewa waɗanda za su fito, wanda ma zai yi tsari, wanda mutum ma zai yi daidai da role ɗin da aka bashi, da yadda kuma mutum zai yi emotion ɗinsa, da yadda mutum zai yi action ɗinsa, da yadda kuma confidence ɗin mutum yake a cikin harkar fim ɗin. Wannan ma duk mun abun duba ne, mun duba mun tantance, kuma mun gayyato mutane daban-daban da waɗanda suke gudanar da harkar fim ɗin, waɗanda suke suna a ciki, da waɗanda ma ba su yi suna a ciki ba yanzu suke so su yi suna, da kuma waɗanda ma ba su da sha'awar fim ɗin yanzu ake so su shigo, da ɗaliban ilimi daban-daban na ɓangare daban-daban, especially ɗalibai daga ɓangaren criminology, especially da ɗalibai daga ɓangaren cyber security, especially wasu daga cikin 'yan bijilanti, wasu daga cikin jami'an tsaro daban-daban, wasu daga cikin ƙungiyoyin tsaro irin su mu haɗu mu gyara, su Sexual Peace and Community Development, ƙungiyar Hunters Association na jihar Kano, da sauran ƙungiyoyin tsaro. Duka mun haɗu mun tattauna da su, kuma wasu daga ciki su za su zama jaruman ma cikin wannan fim ɗin. Kuma bayan wannan, kafin yi wannan fim ɗin, mun tuntuɓi duka hukumomin tsaron da ya dace waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar daƙile laifuffuka da tsaro, irin su hukumar 'yan sanda, irin su hukumar Hisba, irin su hukumar Sansobot, da sauran hukumomi, har da gwamnatin jihar Kano. Mun rubuta